gaida ɗagun malam, gaida ɗagun malam. Kaucin ka ba wuya gwanne ma gwanki ake kira shabara. Ga kainuwa da shan lillahi Sa'id Abdulmalik ya sayyadi. Ganin ka kairi ne hasken mu Sa'id Abdulmalik sayyadi. Adimin ofisa mai girma ka ja mu je zaki. Sa'idu ba a mai birki a kwam a lafiya. Ka tashi lafiya wazo. Adimin JNI Muslim Hospital ɗan baiwa ne mai bauta gunsa Allah sarki. Sa'idu ya riko da manzan Allah. Ka sha tabara ka sha yasin. So barka sai ta Allah ta yi. Ina gwanin ku ni ganawa mun taɓa shi ko ba mu shiri ne. An goga safiya yar baiwa Sa'idu Abdulmalik sayyidi. JNI Admin Officer gaba ka ja mu je zaki. Sa'idu ba a mai birki a kwam a lafiya. Ka tashi lafiya wazo. Kwararre masanin kwamfuta Adimin jangwarzo. Kyauta da dama ya samu fasihi abun farinmu. Nasibi garai Adimin don yata da masu dogon suma. Haske ganin ka alkhairi kowa iske ka sai ya samu. Wani ka ni ba za ni yaba ba a ka ta wucewa saura. Sa'idu Abdulmalik sayyidi. Farin gani abin alfaharin mu. Kama ka ja mu je zaki. Sa'idu ba a mai birki a kwam a lafiya. Ka tashi lafiya wazo. Da ya taba ko sai an tashi ko na rabu ba na mutum ba. A halinsa baya da kishin samun waninsa haka ya duba. Da ka gansa jinin kairi hannunsa buɗe tsabar kyauta. Sa'id Abdulmalik sayyidi ka zamo jambara. Sa'id Abdulmalik sayyidi. Adimin ofisa mai girma baka ja mu je zaki. Sa'idu ba a mai birki a kwam a lafiya. Ka tashi lafiya wazo. Jin ka kowa rafa ka ya huta an goga safiya sha nema. Uba gurin Aliyu hada da Muhammad kai ka zama dan baiwa. Abba gurin baban gida da Abdullahi. Abba gurin Nazifi Isha kun ji mai ilimin nan. Abba gurin Ummi Sa'idu Allah ja maka kwana. A gaida Abba ga Nafisa, Abba ga Hafsar mai ladab. Sannan Abba gun walida Abban Maryam ina gaishe ka. Sa'idu Abdulmalik sayyidi. Farin gani abin alfaharin mu. Gaba ka ja mu je zaki. Sa'idu ba a mai birki a kwam a lafiya. Ka tashi lafiya wazo. Abin faharin musulunci Sa'idu ya zamo mana barko. Da mun rafa ka ba wani tari bare wani kayan karce mu. Murocin bisa dutse baya fita bai shirya ba. Kaka a sanni giwa bunkawa kai ki aikin girma. Idan kana gaban su magauta san ma ba zai yi sun mota ba. Sa'idu Abdulmalik sayyidi. Adimin ofisa mai girma baka ja mu je zaki. Sa'idu ba a mai birki a kwam a lafiya. Ka tashi lafiya wazo. Kanne gurinsa zakin fama a dole in gaida su. Malam Allah Hassan Abdulmalik jarumi gurin nema. Sannan Malam Mustapha mai halin da tako ne. Allah Hassan Abdulmalik dole in gaida ka. Domin shi Hassan ya biyo halin yayan nasa ne. Idan yana batu ana biya nai domin basan ruwa ba.
Abdulmalik Sayyidi farin gani abin alfaharin mu ka ja mu je zaki Sa'idu ba a mai birki bakwan a lafiya ka tashi lafiya warzo abokai gurin mai girma dole in gaida ku ina Dr. Ibrahim Ahmad MD Lawal Abubakar maintenance officer mai girma Allah shi ya so ya daga ka sannan ina malam Nuhu Sani mai ilimin addini malam Nasiru Salihu waran kyauta ko ba shi da roba Alhaji ya Suleiman Nuhu mazagun aikin girma sannan malam mai anguwa Isa ina gaida ka a baituka na mai albarma Sa'idu Abdulmalik Sayyidi Ademin ne ce yana Muslim Hospital godiya mai girma